أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يومنا وقوم شابير قوة رمضان وتنمي البركة. الله سبحانه وتعالى يسعد مدى الخير. انسى الله ملوك كنسركي بام إيكم aikata abin da ya dace. Allah ya ba mu ikon azumtarsa kamar yadda ya saukar annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar sahabbai suka fahimta suka rawaito. Muna azumi na 15 yau kasan Najeriya, Saudiya da sauran yankuna. Mu dai muna nan muna da azumi na 14 a bakin mu can yankin gabashin Asia. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya karba mana baki daya. Bayan Allah masu daraja, na son dan haskaka mana wasu ababe ne dangane da matsalar da take faruwa ko kuma yaƙi da ake gwabzawa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka da Isra'ila da masu goya musu baya a ɗayan hannun. Duk da malamanmu sun yi magana akan wannan, kuma na ga har yanzu akwai mutanen da suke da shubuhohi a kai, kuma suna da gaskiya. Za a goyi bayan Iran a cikin wannan yaƙi ko ba za a goyi bayan ta ba? Za a roƙi Allah ya sa su yi nasara ba dan yadda da abin da suke kai ba, ko kuma ba za a musu wannan addu'ar ba? To lallai wanda ya ce za a musu yana da gaskiya, domin shi ya kalli abin da zai biyo baya ne na cutarwa ga musulunci idan aka kai Iran ƙasa. Wanda ya ce ba za a musu ba, shi ma yana da wani bangare na gaskiya, domin shi ya kalli can zamani ne na baya da abin da waɗannan mutane suka aikata na ijrami da cutarwa da kisan gilla ga ɗan uwa musulmai, musamman a ƙasar Lebanon, a ƙasar Syria, da wanda ake a ƙasar Yemen har yanzu, da wasu yankuna na duniyar musulunci. To amma bayan Allah, kullum abin da ake so, idan za ka yi hukunci akan abu, karka kalli wani bangare ɗaya, karka sanya bakin allura kai leƙa abinda za ka gani ɗan kaɗan ne. A'a, ka kalli matsalar gabaki ɗayanta, ka kalli abinda suka yi a baya, ka kalli wanda suke yi yanzu, sannan ka zo ka kalli alaƙarsu kuma da waɗannan Yahudawa da alaƙarsu da Amurka. Shin alaƙar da take tsakaninsu irin ta ce take tsakaninmu ko kuma ba haka ba? To lalle ya kamata mu kalli matsalar wato ta mahanga mai faɗi, ba tsokakkiyar mahanga ba. To da farko yana da kyau mu san mafarin wannan rikicin. Yana da kyau bayan Allah mu dinga karanta tarihi, yana da kyau mu dinga bibiyan irin waɗannan ababen da suke faruwa, domin ko ba komai za su yi, suna iya tasiri. Yanzu abin da yake faruwa a wani can yanki na duniya zaka ga yana iya shafar ka. Wannan yakin, inda kana sayan fetur, to zaka ga ƙari a cikin kuɗin fetur sai ya shafe ka. In kana sayan gas zaka ga ƙari a ciki. Yanzu duniyar ta zama alamul qaryatil wahida, ina global village. Ta zama kaman wani ƙauye ne guda ɗaya kawai, wanda yake Amurka sai ka ga da wanda yake Najeriya sai akwai kusanci sosai tsakanin su. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To saboda haka bayan Allah, yana da kyau musan rikici da yake faruwa a wannan yanki na Middle East. Dama waje ne da ba zai taɓa rabuwa da rikici ba, domin waje ne da yake da matsayi na ruhi, matsayi na addini a wajen dukkan kusan ma'abota addinai. Kowa yana cewa yana da haƙƙi a wannan wajen. Musulmai muna cewa muna da haƙƙi, muna da birnin Kudus, muna da Makka, muna da Madina da sauransu. Nasara suna cewa suna da haƙƙi domin an haifi Annabi Isa a Baitul Laham, wani ƙauye kusa da birnin Kudus. Yahudawa suna cewa suna da haƙƙi domin a nan kakanninsu suka rayu, da sauran waɗanda suke jingina kansu zuwa gare su. To kaga shi yasa ake cewa idan kana so ka gane wa yake da ƙarfi, wa yake da mamaya, yake juya al'amura a duniyar nan, ka duba birnin Kudus a hannun wa yake. In yana hannun musulmai, to musulmai su suke da ƙarfi. In yana hannun Nasara, su suke da ƙarfi. In yana hannun Yahudawa, su suke da ƙarfi. Kamar yadda yanzu ka sani, duk da ba su da yawa, ba su mutum miliyan 16 ba, amma ka dai al'amura na duniya galibi, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, kafofin sadarwa da sauransu, duka suna ƙarƙashin mamayar Yahudawa. To yana da kyau mu koma mu san wannan ainihin abin da ya haɗa faɗan ma tukunna. Abin da ake so shine Amurka da su waɗannan Yahudawa
ake ce musu as-sahyoniyya da suke da aqida ta sahyoniyya, domin yahudawan sun kasu gida biyu. Akwai wanda ba su da wannan aqidar, akwai wanda suke gani haramun ne ma a kafa daula, an saba wa Allah, an yi bid'a. Akwai wanda ko nawa ka bashi ba zai je Isra'ila ya zauna ba. To wayannan su ake cewa zionist, as-sahyoniyya. To su waɗannan mutanen abinda suke so shine ba sa so su ga wani da yake da shubuha ma ta musulunci, da yake da zai samu wani abu na ƙarfi, da zai yi gogayya da Isra'ila ko ya kusance ta, ko kuma ballantana ma ya zo ya wuce ta. Shi yasa yanzu suke ɗaukar ƙasar Turkey a matsayin a barazana a gare su. Kaga Turkey ba ta taɓa su ba, ba ta hare su ba,